Abubuwa 10 da ke kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa. Na farko, rashin sanin daraja da haƙƙoƙin aure. Na biyu, kaucewa koyarwar Manzon Allah SAW da zamantakewar ma'aurata. Na uku, girman kai ga maza, rashin kunya ga mata. Na huɗu, yin aure saboda kawai don sha'awa, dukiya ko wani son abin duniya. Na biyar, ƙarin aure yayin da babu ikon yi. Na shida, rashin adalci da wulaƙanta abokin zama. Na bakwai, rashin bin ƙa'idojin saki. Na takwas, jahilci. Na tara, rashin son haihuwa. Na 10, baiwa al'adu muhimmanci fiye da addini. Ka faɗi ɗaya daga cikin hanyoyin da ke kawo saki wadda ba sa cikin 10 da aka lissafo. Waɗannan su ne abubuwa mafi muhimmanci da suke kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa, wanda Manzon Allah SAW ya ce, ku kasance masu ƙara ma aure ko kuma ku kasance masu zama lafiya tsakaninku da abokan zamanku. Bi ma'ana, imma matanka ko kuma